lokacin da muke take redado yan maza suka giciya gando ya hana mu rawar gaban gado ga tufa a jikin mu ba a wando ba mu aiki sai na karedado yaushe ne yancin mu zai fado yaushe za a cire mana gando fullo ibo da yoruba a gado gaza da hali na yanzu do lokaci na muhabbaka yazo yau kiranya mun kai maka amsa roƙon al'umma taka Ahmadu Mu'azu Bauchi lokaci da ake jira yazo mai kamar zai je kan aika Ahmadu Mu'azu Bauchi yau ka san Najeriya giwa lokaci na ta habbaka yazo wahidin aka dai takar sarki gunka ne naka zo da masauki masakin ko kwambara sarki bani bani in dai na yarraki lamari naka dai takar sarki mai buwaya babu mamaki yadda duka yi ba mubaraki godiya mu kai cikin shauki yara uku rahimu mai sarki ba masoyi namu yayi mulki mai kamar zai je kan aika Ahmadu Mu'azu Bauchi yau ka san Najeriya giwa lokaci na ta habbaka yazo na yabo ga Muhammadu gwarzo shugaban malakutu manzo na sayyidu sakalaina mai kwazo kwaikwayan ka yana a aiki na mai sahabi alajan gwarzo mai takobin kara mulkuna rabu kara amintaka bozo gun ma'aikin nan masoyina duk abinda na sa gaba Allah ka amince mana sarkina ana maganar sani kwazo Ahmadu Mu'azu ne gwarzo in batun asali ake gwarzo Ahmadu Mu'azu sai ya zo ko batun nasaba ake tsatso Ahmadu Mu'azu kai bozo ko sani na hagun zuwa dama dan Mu'azu yana da gwargwado ya sani kamar kiran yazo lokacin da muke tsumi yazo mai kamar zai je kan aika Ahmadu Mu'azu Bauchi yau ka san Najeriya giwa lokaci na ta habbaka yazo baba dubi kasar mu har yanzu ci gaban mu yana solo har yau daga 1960 kawo yau babu sauyin dogaro har yau harwa yau ba mu sake bantai ba a gidan jiya ne muke har yau India da Malaysia Ghana ba su kai mu ma'adanai ba yau mu da su aka ba mu horarwa mu muna a gidan jiya har yau mai kamar zai je kan aika Ahmadu Mu'azu Bauchi yau ka san Najeriya giwa lokaci na ta habbaka yazo baba dubi kasar mu ga fadi ga arewa da shimfidar noma auduga da hatsin mu ga kiwo ga gyada ga masarar noma ga kudin Najeriya koko ga ruwa da ma'adanan fama tare da haka na biyar muke a talauci babu alfarma shi yasa na kaɗan kiran girma zo ka nuna halin gidan girma mai kamar zai je kan aika Ahmadu Mu'azu Bauchi yau ka san Najeriya giwa lokaci na ta habbaka yazo shugaba managarci in yazo arziki darajar mu sun dawo leadership muka so na adalci zai isar mana martabar gawo mun
gaza da dare da ran kure mun gaza da hali halin wo sukuwa da makahunan doki ba ta kai mu bare ku mun dawo karbu koke namu mai girma martabar mu a take ta dawo mai kamar zai je kan aika ahmadu muazu shi yoka san Nigeria giwa lokaci na ta hamaka yazo tafiya a gaban mu mai nisa madugunta ake jira baba.